Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma yan uwa yan Nijar, barkanmu da warhaka. Da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Wannan shine ayyukan da sojojin ƙasanmu suka gabatar tun daga ranar 8 ga wannan wata da muke ciki har zuwa ranar 14 gare shi. Inda sojojin ƙasanmu suke ci gaba da tsayawa a kan ƙasa, inda suke samun bayanai na sirri, inda suke samun ingantattun labarai domin su je su kai ma 'yan ta'adda hari, su kama na kamawa, su kuma kashe na kashewa. Wannan aiki suna yin shi babu dare babu rana. Wannan aiki suna yin shi ba don komi ba sai don talakawan ƙasanmu su kwana lafiya, su tashi lafiya cikin amincin Allah. Da haka a koda wani lokaci sojoji tsaye suke a kan ƙasanmu ta Nijar, kuma suna ci gaba da samun nasara a kan 'yan ta'adda a lungu da saƙo a faɗin ƙasar tamu ta Nijar. Aikin mazan daga na sojojin ƙasarmu ta Nijar aiki ne mai matuƙar wahala. A cikin wannan wahala tashi kuma suke cin gagaruman nasara wajen kama 'yan ta'adda da samun bayanan sirri a kansu, da ma waɗanda suke ba 'yan ta'adda labari, da ma waɗanda suke taimaka musu wajen kawo wa ƙasarmu ta Nijar cikas. Babu shakka sojojin ƙasarmu suna aiki a duk faɗin ƙasa, a duk jihohin ƙasarmu ta Nijar suna aiki babu dare babu rana, ba don komi ba sai don talakan Nijar ya kwana lafiya ya tashi lafiya. Wannan yana ɗaya daga cikin aikin da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta shigo a kai. Yana ɗaya daga cikin aikin da ya kawo Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban sojojin ƙasanmu mai girma shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Chani. Musamman sojojin da suke yankin Tilaberi suna aiki babu dare babu rana domin ganin cewa sun kawo ƙarshen ta'addanci a wannan yanki, domin ganin cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ma waɗanda suke ba su labari a wannan yanki. Babu shakka sojojinmu suna yin nasara wajen kamawa da ma samun bayanan sirrin da suke taimaka musu wajen kaima waɗannan mutane farmaki a duk lungu da saƙo a faɗin ƙasarmu ta Nijar. A kowane rukuni kun san cewa ba a rasa mutanen banza, ba a rasa mutanen da ba su san abin da suke yi ba a kan ƙasarsu, ba a rasa mutanen da suke yi wa ƙasa zagon ƙasa. Babu shakka sojojin ƙasarmu ta Nijar a koda wani lokaci tsaye suke domin su ga cewa sun kawo ƙarshen waɗannan mutane. Tsaye suke su ga cewa ƙasar Nijar ta kwana lafiya ta tashi lafiya. Tsaye suke a ganin cewa sun kare ƙasar Nijar daga dukkan wata barazana ta tsaro da take fuskanta. Babu shakka sojojin ƙasarmu ta Nijar mazajen daga abin a jinjina musu, abin a yaba musu ne. Suna barin iyalansu gida su je su kare ƙasa, ba don komi ba sai don saboda ƙasarmu ta Nijar ta samu cikakken incinta da ake nema. Babu shakka sojojin ƙasarmu ta Nijar abin alfaharin ƙasarmu ne, abin mu yaba musu ne, abin mu jinjina musu ne. A kowane yanki na faɗin ƙasa da suke aiki babu dare babu rana. Wannan yankin jihar Dosa ne, inda sojojin ƙasar tamu ta Nijar suka samu gagaruman nasara da ma samun bayanan sirri a kan ɓata gari da 'yan ta'adda a yankin jihar Doso, domin ganin cewa sun daƙile irin shirin da suke yi da kuma irin tasirin da suke so su kawo na gurɓata tsaro a cikin ƙasarmu ta Nijar. Babu shakka sojojin ƙasar tamu mazan daga sun daƙile wannan yunƙuri nasu, kuma sun kama na kamawa, sun kashe na kashewa. A wannan muke kira gare su, Allah Ubangiji ya ƙara kare mu sojojin ƙasarmu mazan daga. Allah Ubangiji ya ƙara tsare mu su, ya kuma kare mu su daga dukkan wata barazana da za su fuskanta. Ya ba su ƙarfin gwiwar fuskantar maƙiyi daidai da ƙwayar zarra. Ya ba su damar kama magauta ga ƙasarmu ta Nijar. Ya ba su dama su ƙara kare ƙasarmu a duk faɗin kowane yanki na ƙasarmu ta Nijar.
‘Yan uwa ‘yan Nijar, ƙasanmu ta Nijar tana fuskantar barazana, tana fuskantar haɗarurruka, amma sojojin ƙasanmu ta Nijar sukan sai da rayuwarsu, sukan ba da ransu domin ƙasanmu ta kwana lahiya ta kuma tashi lahiya. Suna fuskantar cikas kuma suna fuskantar ƙalubale daga kowane yanki, amma duka a cikin irin waɗannan ƙalubale sojojin ƙasanmu suke shiga babu dare kuma babu rana domin su ga cewa sun ba ƙasar matsaro, domin su ga cewa talakan da ke cikin ƙasar Nijar ya kwana lahiya kuma ya tashi lahiya. A inda duk da haka fa ana samun ɓata gari waɗanda suke ƙoƙarin su kutsa su yi aika-aika bayan sun gama su gudu, amma duk da haka jami'an ƙasarmu ta Nijar kai ko da sun gudu fa ana samun nasara idan aka bi su, ana samun nasara idan suka shigo hannu. Jami'an ƙasarmu ta Nijar sun kai abin an ƙasa su yaba musu, sun kai abin da kowane ɗan ƙasa ya kamata ya ƙara ba su goyon baya da haɗin kai. Wannan nasara da jami'an ƙasarmu ta Nijar suke samu al'umma, ku sani cewa da taimakonku ne da bayanan da suke samu gare ku 'yan ƙasa na gari masu kishin ƙasarsu, waɗanda suke ganin cewa ta kowane ɓangare za su ba ƙasarsu gudunmuwa. Wannan bayanan sirri da jami'an tsaron ƙasarmu suke samu daga gare ku shi ne yake ƙara taimaka musu wajen samun nasarar ganin cewa sun murƙushe 'yan ta'adda, wajen samun nasarar ganin cewa sun murƙushe duk wani mugu wanda ke so ya kawo wa ƙasar Nijar tasgaro ko kuma wata harka ta tsaro ko da kuwa a cikin gida ne. Sojojin ƙasarmu ta Nijar mazaje ne mazan daga, waɗanda a kowane ɓangare suna yin aiki tuƙuru domin ƙasa ta kwana lafiya ta tashi lahiya. Suna yin aiki tuƙuru domin al'umma ƙasar Nijar su kwana lafiya su tashi lafiya. Ashe idan babu su da ba mu san yanayin da za mu kasancewa ba. Sojojin ƙasarmu ta Nijar aikinsu ne kuma suna ci gaba da yin shi. Wannan aiki duka yana wakana ne ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da jajirtattun jami'an tsaron da aka ɗora a kowane ɓangare domin su ga sun kare ƙasa, domin su ga cewa sun daƙile dukkan wani yunƙuri na 'yan ta'adda. Ya ku al'umma ƙasar Nijar baki ɗaya, muna kira gare ku na ƙauyuka da na birni, waɗanda suke da labarin dukkan wani abu a kan ƙasa, wanda suka ga cewa sun ga abin da ba su yarda da shi ba, su yi ƙoƙari su sanar da jami'an tsaro, su yi ƙoƙari su ba jami'an tsaro haɗin kai, su yi ƙoƙari su ga cewa sun ba da labarin abin da ba su amince da shi ba. Ta haka ne sojojin ƙasarmu ta Nijar suke cin nasara, suke kuma cin galaba akan duk yunƙurin da magauta suka yi ba za su yi nasara ba. Wannan ne yake ƙara ma sojojin ƙasarmu gwiwa cewa ƙasarmu ta Nijar ta kwana lafiya ta tashi lafiya shine babban burinsu. Sojojin ƙasarmu ta Nijar abin mu jinjina musu ne, abin mu yaba musu ne, don haka a koda wani lokaci sojojin ƙasarmu suke fitar da bayanai domin 'yan ƙasa su san abin da ake ciki, su kuma san irin halin da ƙasanmu take ciki. Wannan bagwarmaya da suke yi, Allah Ubangiji ya ƙara kare su, waɗanda suke yin shahada a kan ƙasanmu, sai mu yi roƙon Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya saka musu da gidan aljanna mafificiya. Waɗanda suke shahada a kan ƙasa, Allah ya ba su gidan aljanna mafificiya. Muna roƙon kowane ɗan ƙasa ya ce amin, sabida idan babu ɗan uwanka, akwai danginka, akwai ƙananka, akwai wani dangi naka, akwai wani ahali naka na daban. Ya ku al'umma 'yan ƙasa 'yan Nijar, cin nasara ga jami'an tsaronmu tamkar cin nasara ga ƙasar Nijar ne. Cin nasara ga jami'an tsaron ƙasarmu tamkar cin nasara ne ga al'umma ƙasar Nijar, tamkar cin nasara ne ga ƙasarmu ta Nijar. Ƙasarmu ta Nijar ita ce abin alfaharinmu. Ya kamata mu ba da gudunmuwa a ta kowane ɓangare domin mu ga cewa ƙasarmu ta Nijar ta kwana lafiya
ta kuma tashi lafiya. Wannan duka ba zai samu ba, sai mun ba jami'an ƙasanmu haɗin kai, mun kuma ba su goyon baya, mun kuma ba su labarin abin da suke so su ji, da ganin cewa mu ba su labarin abin da ba mu amince da shi ba, abin da ba mu yarda da shi ba, mu yi ƙoƙari mu sanar da su. Ta haka ne suke samun damar kama mugu da yake shigowa cikin ƙasanmu. Ta haka ne suke cin nasara wajen kama miyagu waɗanda suke so su ga cewa sun kawo wa ƙasar Nijar tasgaro, wajen da suke so su ga sun kawo wa ƙasar Nijar cikas a cikin harkar tafiyar neman incin ƙasarmu ta Nijar. Wannan duka yana samuwa ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban sojojin ƙasarmu mai girma shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani, tare da sojojin ƙasarmu da suka ba shi goyon baya da amanar cewa wannan ƙasa tamu ta Nijar tana fuskantar barazana, kuma za su ba da cikakken haɗin kai wajen ganin cewa sun kama dukkan wani mugu, sun kama dukkan wani ɗan ta'adda da zai kawo wa ƙasar Nijar cikas a cikin halin tafiyar neman incin ƙasarmu ta Nijar. Suna yawo babu dare babu rana domin su ga cewa ƙasar Nijar ta kwana lafiya, ta tashi lafiya. Ya ku ‘yan uwa ‘yan Nijar, Allah Ubangiji ya kare mu ƙasarmu ta Nijar, ya kare mu abin alfaharinmu, abin dogaranmu, wato ita ce ƙasarmu ta Nijar. Mun san cewa ba mu da wata ƙasa sai ita. Ya ku ‘yan uwa ‘yan Nijar, ku ci gaba da ba sojoji labarin abin da ba ku yarda da shi ba, ku ci gaba da ba sojoji labarin abin da ba ku amince da shi ba. Ta haka ne ƙasarmu ta Nijar za mu ci gaba da cin nasara a kan kowane mugu da 'yan ta'adda. Lambobin da za ku dinga kiransu idan kun samu bayanan sirri ga sunan wurin, ku ci gaba da ɗaukar su domin suna amfani. Kowane ɗan ƙasa ya ba ƙasar shi gudunmuwa iya gwargwadon ƙarfin shi. Ta haka ne za mu ce muku, Allah Ubangiji ya ɗaukaka Nijar, Allah ya kare mu ƙasarmu ta Nijar, abin alfaharinmu.